Abokina wannan wane ruwa ne? Wannan ruwan Musa Hikima ne, ingantacce ne sha ka ji wannan ingantaccen ruwa ne na Musa Hikima. Amma wannan ingantaccen ruwa ne. Abokina taso ka sha kai ma zuciyarka ta yi sanyi ka sha Musa Hikima table water. Tabbas Musa Hikima table water ingantaccen ruwa ne, ko da zuciyanka yana zafi a lokacin da ka sha shi za ka samu natsuwa, za ka samu daidaito na rayuwa. ‘Yan uwana, ‘yar uwata, ku kasance da Musa Hikima table water, ingantaccen ruwa wanda ke cire ƙishi ya kawo natsuwa. Wannan ruwa ingantacce ne. Za ku iya samun wannan ruwan Musa Hikima table water a sharaɗa bayan gidan Rodi, bayan masallacin Juma'a. Ga mai siyan ɗaiɗai ko sari, wannan ruwa ingantacce ne. Abokina wannan table water, abokina wannan table water, da ni da ku yanzu babu faɗa, mun zama ɗaya. Musa Hikima ya haɗa kanmu.